BANGIS Comedian TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗora, mun gode da kallon tashar BANGIS Comedian TV. Hello, assalamu alaikum. Allah ba ga nan bakin kowa kira kana jin. Kai, ka wayan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu Usman ko to Ba da yau ba. Kai. What? Dan gurmu. Me hada ka da wanga? Wallahi caji na waya ta naga tana blinking wallahi caji na samu. Caji na zaka samu. Wallahi caji. To me hada ka da yuka? Wallahi kaji an ka kira ni makwabtan gana mu wallahi in yanke. Lit down. Wayo. Lit down. Wayo. Kaji da an ka ba in yanke wallahi. Kaji? Ni wallahi. Dan gurmu ka san shi? Kaji wallahi ba ni wallahi kaji an ka kira ni makwabtan mu. Makwabtan mu aka kira ni yanke kaji wallahi. Kai fara da kaji wallahi kaji. Wayo.